Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da wannan lokaci da muke ciki, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To wannan dai zaɓe dai da aka gabatar a ƙaramar hukumar Doguwa na 2023 ba kowa bane ya lashe wannan zaɓe sai Alasan Ado Doguwa. Amma kafin wannan mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashan nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. To amma dai mutane da yawa dai suna ta cece kuce akan cewa Alasan Ado Doguwa shine ya samu damar lashe wannan zaɓe na 2023 wanda aka gabatar a ƙaramar hukumar Doguwa bayan asarorin da aka dabka na dukiyoyin mutane da ƙona dukiyoyin mutane da aka yi. Mutane da yawa suna cewa ta ya za a ba wanda ya kashe mutane biyu, wanda ya kashe mutum kuma za a bashi mulki? To amma dai wannan dai abu dai da yake faruwa dai ana ta tunanin dai da sa hannun wannan dai dan majalisar nan dai wanda ake mai, wanda dai ba kowa bane dai wannan dai kun san shi, ko a kwanakin baya an ce ya kashe wasu mutum biyu da kuma tashin hankali da ya sa aka gabatar. To amma dai wannan ba kowa bane dai illa Alasan Ado Doguwa, inda an ce yanzu dai a Doguwa a kaf faɗin ƙaramar hukumar Doguwa babu wanda ya kai shi cin mutunci da abubuwan da yake sawa ake yi wa mutane. Saboda a yanzu ma wannan rigimar dai da ta balle, ana ta tunanin dai wannan ba kowanne sa hannu bane illa da sa hannunsa. To amma mutane da dama kuma suna cewa in banda ma a Najeriya ma ina za ma ai ma wannan ma abin, mutum ya kashe har mutum biyu kuma wai a tsayar da shi wai shine wai shugaba. Kai amma mutane da yawa suna ta cewa gaskiya da a wata ƙasar ne ta waje, gaskiya wannan abu ba zai faru ba. Kuma duk wannan irin tsaiko ɗin da samun matsalolin da aka samu yawanci ana samun sa ne daga ɓangarensa. Don duk jami'an tsaron da za a tura da abubuwan da za a tura sai sun yi magudin zaɓe. Kuma yawanci tun ba yanzu ba ma in aka tura motoci don su je su kai wa'anda za su yi aikin zaɓe, sai ka ga yawanci sun ƙona mota, ko kuma in za ma a yi ma rigiman ma shine ma akan gaba. Kuma har yanzu dai gwamnati dai bata dau wani dai tsatsauran mataki dai akan sa ba, sai girma ma da take daɗa ma bashi. Don ko a wannan zaɓe in aka ce an mai alƙawarin tabbas in dai ya lashe wannan zaɓe zai zama babba a cikin jam'iyyar APC. Shi isa ya ɗaga hankalinsa ya tabbatar da cewa sai ya yi wannan zaɓe. In banda ma kotu, mutane suna cewa in banda kotu ma ta raina musu ma hankali, ko a kwanakin baya da ya kashe mutum biyu da aka kama shi, ta ce tabbas ta dakatar da wannan neman takarar da yake yi, a kuma yanzu kuma ya dawo ya ce zai ci gaba da yi, kuma an kyale shi. To amma dai mutane da yawa suna cewa dai gaskiya wannan gaskiya ba adalci bane, don gaskiya in banda ma ƙasar Najeriya ce ma a wace ƙasa za ma ka samu irin wannan cin kashin da ake yi, a kashe mutum sai ka ce an kashe ran kiyashi. Kuma wannan abin da ya faru ya faru gaske ne, saboda tabbas a gurin wannan zaɓe an yi asarar dukiyoyi da kuma an ce har asarar rayuka ma an yi. To amma dai mai saurare, dai kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin kawo ma cikakken rahoto da na bidiyo a gurin wannan zaɓe. Amma dai kar dai ka sha'afa dai da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya.